Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban san laifina ba na marubuciya Nit Lady wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta da danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauki. Bayan kwana biyu tunda saurayin nan ya haɗu da Fatima bai taɓa yin minti ɗaya ba tare da ya tuno ta ba. Gashi ba shi da lafiya cikin kwana biyun balle ya je ya dubo ta. Haka yake wuni kullum cikin tunanin Fatima yana yi yana murmushi. Shukura kuwa cikin kwanakin ta tabbatar da sanin ɗan saurayin nan take yi. Kullum cikin tunanin shi take gashi bata san inda za ta same shi ba. A haka Momi ta fito ta same ta zaune ta jinginar da kanta a cikin kujera. Tsaki Momi ce ta ce, "Wacce me yake damun ki ne cikin 'yan kwanakin nan?" Dago kai ta yi ta kalli Momi ta ce, "Babu komai Momi, kawai kaina ne yake mun ciwo. Kullum maganar kenan kanki na ciwo. San dan fita ba jimawa zan yi ba zan dawo ki tabbatar kafin na dawo kin tanada abin da zaki gaya mun." Ta faɗa hakan tana fita daga falon. Ajiyar zuciya Shukura ta yi a fili ta ce, "Na shiga uku na ni Rashida. Me yasa so zai yi min haka? Ban san mutum ba ban san daga ina yake ba amma kawai zuciyata ta kamu da san shi. Gashi kwata-kwata ba zai wuce shekarun yaya Suhail ba. Ya Allah ina roƙon ka da kawo mafita cikin gaggawa." Tana rufe baki Fatima ta shigo falon tana cire jakar bayanta. Wani banzan kallo Shukura ta aika mata da shi cikin sauri Fatima ta ɗauki jakar ta bar wajen. Kwafa ta ce shegiya duk akan ki wannan abubuwan suke faruwa amma zan yi maganin ki nan kusa. Bayan kamar minti 10 Shukura ta miƙe ta nufi ɗakin Momi don ta san yanzu haka Fatima tana can. Tana shiga ta ganta a zaune ta yi shiru. Cikin tsawa ta ce ke zo nan. Cikin rawar jiki Fatima ta miƙe ta karaso wajenta. Kuɗi ta ɗauko ta miƙa mata ta ce maza ki je wannan provision ɗin da yake baya. Ki ce a baki chocolate kuma wallahi kika daɗe sai na ɓalla ki. Kuma kika sake kika yarda kuɗin sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ba musu ta karɓi kuɗin ta fito daga ɗakin. Bakin gyar ta fito mai gadi ya ce a Fatun Momi na zuwa haka. Ta ce anti Shukura ce ta aike ni ta ce na siyo mata chocolate a kantin nan na baya. A ba za ki fita ba kawo na je na siyo mata. Ya faɗa yana kokarin karɓar kuɗin hannunta. Wallahi ka sake karɓi kuɗin nan a bakin aikinka. Shukura ta faɗa tana daga cikin tagar falon. Bai kuma cewa kuma bai bude wa Fatima kofa ta fita daga gidan. Kallon kofar gidan ta yi don tunda take bai taba fitowa ita kaɗai ba. Rasa inda za ta bi ta yi sai kawai ta fara tsakani tana canke-canke. Duk yanda ya nuna mata da hannu to nan za ta bi. Ai kuwa dama ya nuna mata ba musu ta hanyar tana ɗan tsalle-tsalle. Yar tafiya kaɗan ta tsaya tana kallon hanya. Ita dai bata ga wani kanti a hanyar ba. Duba hannunta ce ta ga babu kuɗin. Bata san lokacin da ta fara kuka ba da gudu ta koma baya tana duba hanya ko za ta ga kuɗin amma babu 1000 babu alamar ta. Tsuguna ce a wajen tana kuka sosai don ta san yau sai Shukura ta kashe ta. Kusan minti 10 ta ɗauka a wajen kafin ta yanke shawarar miƙewa ta tafi gida. Tafiya take tana goge fuska da hijabinta. Ƙanwata ta ji an faɗa daga bayanta. Ko bata ga fuska ba ta gane muryar waye. Da sauri ta juyo ta ganshi tsaye jikin mota yana murmushi. Da gudu ta karasa wajensa ta rungume shi tare da fashewa da kuka. Dago ta daga jikinsa ya ce subhanallah beauty lafiya ke kuka haka? Anti Shukura ce ta ake na siyo mata chocolate shine na yadda kuɗin kuma ta ce in nayar mata da kuɗi sai na lahira ya fi ni jin daɗi. Tsaki ya cike da tsanar Shukura ya ce nawa ne kuɗin? Ta ce 1000 ce. Oke mu je na baki kuɗin ki kai mata. Kin ji? Sai ki ce babu chocolate ɗin. Makale ka faɗa ta yi ta ce a'a ni dai ka bani na siyo mata. Idan ba haka ba zane ni za ta yi ko ta watsa min ruwan sanyi. Cike da sosayinta ya ce karki damu. Sai mu shiga tare ai inda ni ba za ta rike ki ba. Cikin farin ciki ta amsa. Mota suka shiga suka karasa gidan. Kudin ya bata sannan ya ce ta fara shiga zai biyo ta. Cikin faduwar gaba Fatima ta shigo falon. Tana ganji ta mika mata wanda ce ina chocolate din. Cikin rawar murya ta ce anti Shukura kudin sun faɗi ki ya hakuri dan Allah karki. Bata karasa ba ta dauke ta da Mariya sai da ta yi baya ta fada akan kafet.
Bata hakura ba ta mikar da ita ta ƙara kifa mata mari ta daka mata ta da daka mata duka a baya wanda bata san lokacin da ta kwalla ƙara mai ƙarfin gaske ba. Shegiya mai halin shedanu. Ta rashin mutunci na ake ki ce min kuɗin sun faɗi to wallahi yau sai na ci ubanki shegiya bai rabiya. Bincike Fatima ta ji an yi ta da ɗauke ta da mari ita ma. Dago kai ta yi don ita da a tunaninta momi ce amma sai ta ga saɓanin haka. Ji zafin marin da ta ji tana yin tozali da shi ta ji gaba ɗaya wani daɗi ya mamaye ta. Kawai ta zuba mishi ido tana kallon shi. Kudin ya bata sannan ya ce ta fara shiga zai biyo ta. Cikin faduwar gaba Fatima ta shiga falon. Tana ganin Mami da ke tsaye bakin kofa ta ce ka yi min daidai. Wallahi da ka sani ka kara mata shashasha mara hankali. Dan ya ba wa Mami labarin da abin da ya faru. Mami ta kalli Fatima da take faman kuka ta ce nagode ka ji Allah ya maka albarka. Ke kuma za ki ga abin da zan miki. Hannun Fatima ta rike saka shiga ciki. Kallon shi kuraye ya ce Allah ya baki ikon ƙara dukanta a gabana. Wallahi sai na nuna miki baki da wayo. Kamar ba kanwarki ba, ki dinga yi mata wannan dukan. Ko dan kin ga ta fi ki kyau ta fi ki hankali. Kar ki gani ba dan uwanku bane wallahi akan Fatima babu abin da ba zai iya yi ba. Ya ja tsaki yana gama faɗar hakan ya watsa mata rara ya fita daga gidan. Maimakon ta jawo sa sai wani burge ta ji ya ƙara yi. Limshe ido ta tare da shafo inda ya mare ta tana jin wani farin ciki a ranta. Har da rai ta ce wannan Fatima ita za ta hana ni rawar gaban hantsi. Tunda na ga ya fi santa da ni to wallahi ba za ta sabo ba. Dole ya yi san yadda za mu yi da ita. Tabbata tana miƙewa ta shiga cikin ɗakin. Washe gari an tashi daga Islamiyya Fatima tana zaune tana jiran a zo a ɗauke ta. Tana ɗagowa suka haɗa ido da yayanta yana faman yi mata murmushi. Da gudu ta karasa wajensa ta ce yayana sanin da zuwa ina yini. Lafiya kalau kanwata zo mu tafi tunda ba za a zo ɗaukar ki ba. Ba musu tafi suka shiga mota. Suna tafiya suna hira har suka zo kofar gidan. Za ta bude kofar ya ce tsaya beauty. Ina son zan tambaye ki wani abu. Amma ki faɗa min gaskiya tsakaninki ga Allah ba na son ƙarya. Gyara zama ta ce to yaya ina jin ka. Wani yarinyar da ta rike ki jiya yayar ki ce uwar ku ɗaya uwan ku ɗaya. Sun koyar da kai ta yi ta fara hawaye. Ya ce subhanallah beauty abin da na tambaye ki ne bata miki rai. To shikenan goge hawayen naki ba sai kin faɗa min ba. Cikin kuka ta ce ba fa su momi ne suka haife ni ba kawai dai sun ɗauke ni ne kamar yarsu. Shekara 2 kenan da suka ɗauke ni. Cike da mamaki ya kalle ta ya ce ban gane me kike nufi ba. Bata ɓoye mishi komai ba ta bashi labarin da abin da ya faru. Ta ɗora da cewa haka sa da Shukura suke wahalar da ni ta da yaya Suhail ba tare da sanin momi da dadi ba. Dan su suna so na sosai. Ba karamin tausayin ta ya ji ba. Ya zuba mata ido kawai yana kallanta. Zuciyarsa na yi mishi zafi sosai. Ya ce shikenan ki kwantar da hankalinki komai ya kusa zuwa ƙarshe. Tunda na shigo rayuwarki ba zan ɗauki wannan a dinga wulaƙanta ki ba. Share hawayen ki shiga ciki gobe zan dawo. Wajen fuskar ta yi ta fito daga mota tana ɗaga mishi hannu. Har ta shiga gida yana kallon ta fuskarsa da murmushi. Ajiyar zuciya ya ja motar ya bar wajen. Tun daga ranar kullum sai ya zo wajen Fatima kowa ya saba da shi a gida. Hatta dadi ya san shi. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin shi da Fatima don ko abinci ba ta iya ci in dai kwana ɗaya bai zo ba. Ta ɓangaren shi ma haka in har bai ganta ba sai ya ji zazzaɓi. Yayan Fatima ya gama gano cewa ya faɗa tarkon san Fatima ba tare da ya sani ba. So kuma irin mai ƙarfin nan. Ɓangaren Shukura kuwa babu ranar da za ta bullo ta koma ba ta yi tunanin shi ba. Gaba ɗaya ta kori samarinta saboda shi. Shi ko kallon arziki ba ta samu daga wajen shi. Dan duk duniya babu wanda ya tsana kamar ita. Chocolate biskit da kayan ciye-ciye kullum sai ya kawo mata. Fatima yanzu ba ta da wani damuwa tunda yanzu Shukura ta daina takura mata sosai saboda shi. Shi ko Sahil ba shi da burin da ya wuce ya dawo gida su haɗa plan ɗin da za su kore ta. Kullum cikin shirya plan suke shi da Shukura. Yau Shukura ta yi niyyar bayyana wa yayin Fatima sanda take yi mishi ko da kuwa zai kashe ta. Shiryawa ta cikin kaya na alfarma ta zauna jiran zuwan shi. Yana mota a zaune ya aika aka kira mishi Fatima. Babu jimawa ta karaso ta buɗe motar ta shiga. Ta ce ya sanu da zuwa. Murmushi ya ce yawa beauty ya makaranta. Lafiya lau yayana. Murmushi ya kalle ta ya ce har yanzu baki taba tambaya ta ya sunana ba.
Yar dariya ta ce tab ai momi ta hana ni faɗar sunan manya. Shi yasa ban tambaye ka ba kuma a ko ina in na ganka ai sunanka yaya. Murmushi ya ce ina son ki Fatina. Murmushi ita ma ta ce ni ma haka yana ina son ka. Zai yi magana Shukura ta karaso wajen cikin takun alfarmas ya zuba kamshi take. A saitin tagar inda yake ta tsaya ta ce sannu fa. Tsaki ya ba tare ya amsa ba ya ci gaba da hira da Fatima. Yaƙe ta kuma cewa haba yayan Fatima bai kamata ce ina yi maka magana ka yi min banza ba. Kamar baka ji abin da na ce ba. Wallahi tun ranar da na ɗora idona a kanka na ji duk duniya babu wanda nake so sama da kai. Tsuguna ce tana hawaye ta ci gaba da faɗin in ba aure ka ba zan iya rasa raina don Allah ka daure ka amince da ni. Ajiyar zuciya yayi ya ce kin gama? To bari ki jin gaya miki. Ba kya cikin tsarin matan da nake so na aura. To ko ma kina cikin sa ai kin yi min girma. In baki girme ni ba to saura kaɗan ki kamo ni. Kina musgunawa Fatima amma ki ce kina so na? Lalle so bai miki adalci ba kuma baki da hankali. Ai duk mai so na to dole ya so Fatima in ba haka babu ni babu shi. Kin je kin wani zamfaro turare ki a tunaninki zaki ja hankali na da turare ko? Baki san na tsani macen da za ta saka turare mai karfi ba kuma ta fita da shi. Ko da yake baki san illar hakan ba shi yasa ki rubuta ki aje ba zan taba son ki ba har abada. Fatima kadai nake so kuma ita zan ci gaba da so har ƙarshen rayuwata. Zaki iya tafiya. Ya faɗa yana ɗauki kai daga kanta. Abuja ta shiga gida tana kuka kamar ranta zai fita. Ta bai baki ya juyo da kallonsa ga Fatima da ta sunkuyar da kai tana sauraron duk abin da suke cewa. Murmushi ya ce beauty na aka yi ne naga kin sunkuyar da kai kamar kin yi laifi. Ɗago kai ta yi ta ce kawai dai na ji anti Shukura ta ban tausayi ne. Kawai da zancen ya ce yanzu izinki nawa a hadda. Jinginar da kanta ta yi jikin kujera ce izuna 35. Zaro ido ya ce cikin shekara 2 kin kai haka lalle an gaishe ki my wife. Your wife ta maimaita tana kallon shi. Murmushi ya ce mai kanwa ina son ki sosai. Murmushi ta ce ni ma ina son kayana. Bari na koma gida zan yi assignment. Okay hakan yayi kyau maza yi assignment da kyau kar a tsaya wasa. Dariya ta ce insha Allah yayana. Wa yayana ma me kake karanta ne? Ina karantar medical doctor ne yanzu haka hutu na zo. Nan da wasu kwanaki zan koma. Bata fuska ta ce yanzu ka koma ba zan kuma ganin ka ba ko? Ta fada idan ta yana cikowa da kwalla. Haba dai ai in kin ga kin daina gani na to mutuwa ne. In ba haka ba ban ga abin da zai saka ki daina gani na ba. Sai dai in na koma makaranta zaki jima baki ganni ba gaskiya. Shiru ce tana tunani ganin hakan yasa ya ce kin gaje kiki ya sami ɗinki kar an jima ki kasa yi. Ta amsa da to suka yi sallama ta shiga gida. Shukura kuwa tana shiga gidan kamar mahaukaciya ta shiga ɗakinta ta kullo kofa ta fara watsi da kayan ɗakin. Tana faɗin wallahi sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Akan cewa aka yi min wulakanci don hanyar da zan bi don ganin na kore ta wallahi sai na yi. Zan iya kashe ta akan shi. Ba zan iya juriya ba dole na kashe ta in ya so kowa ma ya huta. Zama ta a bakin gado tana faman wuce kamar zakanya. Zuciyarta sai ɗan sa mata munanan abubuwa take. Da yardar bayan kowa ya kwanta Fatima tana kwance a kan kujerar falon. Tun ana kallo bacci ya ɗauke ta har kowa ya tashi ya bar ta a wajen. Dan baccin nata yayi nisa sosai. Cikin sanda Shukura ta fito daga falon ta tsaya akan Fatima tana wuce. Bata tsaya yanke hukunci ba kawai ta ɗaga rigarta ta ɗauko wata zabgegiyar roka daga zabgegiyar roka da niyyar saka Fatima. Fatima ta farka suka yi ido biyu da ita. Tana niyyar kashe ta. Saurin mikewa Fatima ce tana ja da ba ta ce anti Shukura me kike yi da wuka yanzu? Kashe ki zan yi ta bata amsa tana binta. Duk inda ta yi. Zaro ido ce ta ce anti Shukura me ne miki zaki kashe ni? Na Allah ki hakuri ki ban da raina ina so na nemo inda momi na take. Ba na so na mutu ban sake ganin ta ba ta faɗa tana hawaye. Baki isa wallahi akan ki saurayi na ya ci min mutunci duk tsananin san da nake mishi a kansa zan iya kashe kowa ciki har da ke kuwa. Cikin kuka ta ce dan Allah ki ya hakuri kar ki kashe ni. Ƙara ta saki sakamakon yankarta da aka yi a hannu. To masu sauraro a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Adi nake cewa a yi saurare lafiya.